ku fito mi. Bikin Abdul Rashid ne yau akai da Fadila farar iya. Auren so za su yi dangi kuma taro mu nausaya. Aure an kayo dangi murna ku fito mi. Bikin Abdul Rashid ne yau akai da Fadila farar iya. Auren so za su yi dangi kuma taro mu nausaya. Bismillah rabbana kai ne mai bani da na bida. Aure Ko daji ko waje rabbana ka tsare ni shiga wuya. aure Tsira da aminci dukkanin su da su ga shugaba. aure Dan Amina Gwani Huda wanda babu kamar shi a ko ina. aure an kayo dangi murna ku fito mi. Bikin Abdul Rashid ne yau akai da Fadila farar iya. Auren su za su yi dangi kuma taron ku rausaya. Taimaka mani rabbana waƙar aure ce zane. Aure Jama'a duk sun haɗu auren yaya na an kai. aure Kukan kurciya a jawabi za ya zamo ashe. aure Dukkanin mai natsuwa shi ke aikin shi ya kammala. aure an kayo dangi murna ku fito mi. Bikin Abdul Rashid ne yau akai da Fadila farar iya. Auren su za su yi dangi kuma taron ku rausaya. Mai tallo ya je ya bi kasuwa ita buɗa sai a gidan biki. Aure Haƙurin da kuka yi kusayin yau riba ta ce za ku ci. aure Ango da amarya tutar ƙauna yau kun cira. aure Ashe mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha. Mata da maza ku zo da mu taka rawar nan tamu ce. aure Ashe mai yin fushi gumbukin nan ba shi da hankali. aure Kar ma ku yi sa'insa a tsakani na ku bare aji. Da ku zo da ido na mahassada ba sa murna koren biki. aure an kayo dangi murna ku fito mi. Bikin Abdul Rashid ne yau akai da Fadila farar iya. Auren su za su yi dangi kuma taron ku rausaya. In ana shagalin biki me yin murna shi zani so. Aure Mata na rangwada in an zo gun shagalin biki. aure Ka sani nauyin amarya yanzu ango naka ne. Za ka rike ta bisa amana wannan alkawarin ka ne. aure an kayo dangi murna ku fito mi. Bikin Abdul Rashid ne yau akai da Fadila farar iya. Auren su za su yi dangi kuma taron ku rausaya. Ango da amarya ku zo fa ku taka dole ne. Aure Tunda kun ciri tuta duk garin nan babu kamar yau.